Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu yau gashi Allah ya kawo mu wannan katafaren masallaci a cikin Jimeta da ake kira Agga Islamic Center. A inda za a daura wannan aure na Kamila Ahmad Rufa'i, engineer Kamila Ahmad Rufa'i tare da angwanta wato Jafar Buba. Masu kallon mu za ku biyo mu domin ku shaida wannan dauran aure insha Allah a YouTube channel namu, wato Ambursa TV channel. Za mu ci gaba da kawo muku wayannan shagulgula na biki da lecture da za a yi, wanda malama Juwariya Usman Suleiman Bauchi za ta gabatar. Duka ku biyo mu a wannan YouTube channel namu mai albarka domin shaidawa da kuma gane ma idanuwanku abin da ya gudana a wannan gagarumin daura aure mai albarka. Har kullun, sunana Muhammad Lawal Habibu, Ambursa TV channel. Ina muku fatan alkhairi. Masu kallon mu ga mu a cikin wannan masallaci, yanzu ana shirye-shiryen daura wannan aure. Wayannan su ne manyan baki da suka halarci wajen wannan dauran aure. Gashi nan limamin wannan masallaci yana ta kokarin a yi wannan dauran aure a cikin lokaci. Ya kira mai bayarwa da mai karba, wato wali da kuma wakilin ango. Yanzu dai gashi nan ana shirye-shirye. To gashi nan insha Allah shi yanzu limamin wannan masallaci, wanda shi ne jagora, gashi yana ta kokari tare da wa'inda za su karɓi wannan aure insha Allah. Gashi dai ana gabatar da siga tsakanin wakili da kuma waliyin amarya a wannan fage namu mai albarka. To ga waliyin amarya kenan, shi kuma yana gabatar da kanshi da kuma So wannan shine dai wali Kamila, gashi nan ya bayar da ita ga Jafar, wakili kuma ya karba, amma ya karba da cewa zai kai mishi kuma mushida. Alhamdulillah. Gashi dai certificate ko kuma takardar shaidan wannan dauran aure gashi wakilin ango yana rubuta sunan shi a kan wannan takarda ta shaidan wannan dauran aure, wanda shi ne kyakkyawan shaida. Alhamdulillah. Gashi nan yana rubuta sunan shi a kan amarya, sai kuma waliyin amarya shi ma gashi nan yana rubuta sunan shi da kuma sa hannu a wannan takarda ta shaidan wannan dauran aure insha Allah. Alhamdulillah. Kuma ya kammala yanzu ga liman nan. To liman ne dai yake ta gabatar da huduba, wanda aka sani irin ta dauran aure. Kaliman nan yana gabatar da huduba. Wannan suna irin manyan baki da suka halarci wannan dauran aure. Gasu nan muna ganin su muna tare da su. Muna fatan Allah ya kula. يوم 24 رجب
tare da ango yana daukan hotuna tare da manyan baki da kuma iyayen ango idan kuka kula ga ango nan yaro jaba nasara da ango nan tare da manyan baki yana daukan ana gaggaisawa da ango ango yana cikin farin ciki da annishuwa da jin dadi ga wannan rana ce wadda take da muhimmanci ga dukkan wani dan adam wanda yake son rayi sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga ango nan dai kuna ganin ango a cikin al'amarin sa gashi nan cikin farin ciki da jin dadi wayannan manyan manyan ango sosai da abokan arziki Allah ya sarauta yalima duka da sanin dai ana ta gaggaisawa eh muna kawo muku wannan kara aure ne daga wannan channel namu mai albarka wato wannan sosai da channel Allah ya yi barka Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan aure har mu da alkhairi muna tare da kuma fatan alkhairi Jafaru ina so Jafaru ga ango nan dai yana ta yin hotuna da ɗan uwa da abokan arziki kuma san yawa rana ce wanda take da ga ango nan dai tare da abokan sa da iyaye da ɗan uwa da abokan arziki ana ta yin hotuna cikin annashuwa da farin ciki da jin dadi shin ga ango nan mamu ga iyaye da ƴan uwa da abokan arziki
lalle alhamdulillah gashi nan dai gashi wayannan duk sune manyan baki a wurin wannan dauran aure Kokura sai kana ji. Ina bolti ne. Allah ki use. Ina bolti ne. Ba abun da ya ba abun da ya ba. Masha Allah.